Jarumar Kannywood wadda aka fi sani da Nafisa Abdullahi ta yi wani kakkausan furci a shafinta na Twitter. Wannan furci dai ana zargi ya biyo bayan wasu raɗe-raɗin fitar wani bidiyo da ake zargi na jaruma Maryam ne, wanda ko kuma a ce wata mai kama da ita wannan jaruma Maryam. Fitar wannan bidiyo dai awa 24 ko sama da haka kaɗan baya ya matuƙar ya matsa hazo a kafafen sada zumunta da sauransu, yayin da wasu suke ganin cewa wancan bidiyo da ake yadawa mai ɗauke da daƙiƙa 3 ko sakan 2 ko 3 ba shi da wani sahihanci da za a iya cewa ita waccan jaruma da ake zargin kamanceceniya da ita ce. Wasu kuma suna ganin haka ne, amma ko menene, ga dai abin da ita wannan bayar Allah wato Nafisa Abdullahi jaruma a masana'antar Kannywood take faɗa. Wato alamu sun nuna cewa ta harzuka, ta fusata sakamakon yanayin irin jita-jita kamar yadda ta faɗa ko take nuna cewar abin da ake yadawa bai dace ba. Babu shakka dukkanin abin da ake yadawa a social media mai kyau ko mara kyau yana biyo bayan an aiwatar ne, kuma menene muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye al'ummar musulmi baki ɗaya.